Yeah, warriors. Motherfucker. Easy lega Mustafa Kwanzai ne. Ina DJ Sani Rasta. Ina yin kawoki na kun gane. Sauran lega na maga baki daya. Kowa da kowa ina yin shi. Ina Mustafa kai karamin sauti wannan ta gida ce na yamma. Fuck you. Gwamnatin mu fuck you. Yeah, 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 kuna faɗi cikin ƙasa cewa kuna aiki yadda ya kamata. Talakawa da suna jin daɗin ku, amma yanzu kukan mi nake ji. Hawaye mi nake gani a idan su. Gwamnati mi na nake gayi haka. Kin kashe wasu daga cikin su. Ba kwa so a yi bincike ku fada. Wai ina gadon na ƙasa yake. Wai ina gazuwal yake ne. Ina tsara kullum da kuka fito. Jijiya ta mai da kuka gina. Kun ciyo bashin mutane da dama. Ku za ku yi ƙaraya ku biya su. Kyauce ma muka ci wani abu. Bare ku ce mu ne za mu biya ku. Faɗi kake cewa wai talaka gyaɗa ne. Amma kashi ya bada mai. To, ka matsa uwar kama. Ko ba za ta bada man bane. Aji ɗan mahaukaciya. A koda yaushe hata ku ne. Ake zagin mu cikin ƙasa. Ba mu da takaici ake ta cewa cikin kashi 100 na mazajen Nijar 50 sun fito waje, wasu sun mutu daga ciki, wasu ba ana ta wulakanta su. Wulakanci dare da safiya har da rana ma ake da kundin. Babu yanda za ka yi dole ka jure. Wannan gaskiya ne, mun san cewa dole ne. Sai ka bi ta wani kai ma za ka samu naka raba. Amma wulakancin na menene ake mana? Ko an ɗauka ba mu da galihu ne? Dubu nawa ake kashewa cikinmu? Ko kun taɓa binciken hakan ne? Me yasa kuke haka ne? Kuna so ku cuce mu ne? Mu da muka zaɓe ku. Ko kun hau ragar mulki? Ina alƙawarin da kai wa 'yan ƙasar ka za ka ba su daɗi, amma yanzu suna ta kuka. Hawayen me nake gani a idansu. Wallahi ba ku da tausayi manyanmu. Allah dai ya ɗauke muku albarka. Yeah, fuck you.